duk abun da zai faru wallahi sai ko ya faru. Lallai ba, wallahi rikoda sai ya biyan kuɗi na. Yau ko kotun duniya za mu je wallahi sai ya biyan kuɗi na. Kai da Allah zo za ka yi aikin kuɗi? So nake ka je ba ka wayi rikoda ba? Ka je ka same shi ka ce in ji dan magajiya ni dan magajiya na ce idan bai ban kuɗi na ba wallahi sai na kai karansa. Biyar in ya bari wallahi tallahi ban yafe kai ba zan faɗa hakan ba ma. Ka je ka ce ya baka kuɗi na ka ce dan magaji biyar in ya rage wallahi tallahi ya shiga uku. An aiko ni gudanka ne rikoda. Wa yake na aiko ka? Dan magajiya ne ya aiko ni. Dan magajiya. Wai ka bashi kuɗinsa. Kuma ko biyar ba za a bari ba, duka sai ka kawo su. Ko biyar in ka bari ba za a yafe ba. Ya ce bai yafe ba shi. Allah ya turo filas. Ya aiko ka ko? Ya aiko ni. To bari ka ga da ake ma aika. Ai sakamakon aika da shi yawa. Wallahi yau duk abin da zai faru sai ko Na je gaba ɗaya wallahi duka na yi ma duka na yi ya kore ni a wannan gurin. nufin ka bai baka kuɗi. Yau zai gane ya tabo dan magajiya a garin nan. Ya duke ka fakaci. Yau zai gane ya tabo dan magajiya a garin nan. Ya duke ka ina. Bai baka kuɗi ba kuma ya duke ka kai. Wallahi yau zai gane bai da wayo wallahi. Ko sisi bai baka ba. Mu je. Kai rikoda, me yasa ban aika yaro ya karba min kuɗi na a wurinsa kuma ka haɗa shi kuma ka da kiɗa aikan. Kai ba san halin da ake ciki yanzu ba ne? Kan bala'i. Amma rikoda wallahi kare yana nuwa aika a karba min kuɗi na ka hana ka da kiɗa aikan. Saboda haka sai ka biya kuɗin nan kuma wallahi sai ya rama dukansa. Dan magajiya. Yau ko kotun lafiya ka zo da kinan gudan ƙarya ce ta karɓi kuɗin ana wurin kuma ƙarya ce yaron ne ya rama goyi. Haka ake yi. Ina babba ko ka turo mai yaro ka ce karɓi kuɗi wajena. Wallahi tun da na aiko a karɓa min kuɗi na ka hana ka da kiɗa aikan. Wallahi sai ka bada kuɗin nan kuma ya rama dukansa a gaban ka. Ba zai yi ba to ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Za ka rama dukanka. Za ka rama dukanka. Wallahi sai ya rama.